Sirrin hanyar Morocco zuwa Spain, mafarki ko mutuwa. Ka taɓa tunanin yadda mutum yake ji lokacin da yake cikin ƙaramin kwale-kwale a tsakiyar tekun Atlantic, baya ganin ƙasa, baya ganin taimako, sai ruwa da iska da duhu. A kowace shekara, dubban matasa daga Afirka suna shiga Morocco. Wasu daga Mali, wasu daga Senegal, wasu daga Najeriya, wasu daga Sudan, dukkansu da mafarki guda ɗaya. Spain, Turai, sabuwar rayuwa. Amma tambaya ita ce, shin wannan tafiya mafarki ce ko kuma hanya ce ta mutuwa? A yau, darasin duniya zai tona asirin hanyar Morocco zuwa Spain. Gaskiyar da ba kowa ke faɗa ba. Me yasa mutane ke shiga wannan hanya? Yawancin matasa suna jin babu aiki, babu dama, rayuwa ta yi tsada, yaƙi ko rikici. Suna ganin hotunan Turai a social media, gidaje masu kyau, motoci, rayuwa mai sauƙi. Wasu suna sai da dukiyarsu. Wasu iyaye suna tara kudi su badansu, wasu ma suna biyan kudi masu yawa ga masu safarar mutane. Amma abin da ba su sani ba, wannan tafiya ba tafiyar yawon bude duba ce. Morocco, matattarar hanyar Turai. Morocco ta zama babbar hanyar tsallakawa zuwa Spain. Akwai hanyoyi uku. Ɗaya, tekun Atlantic zuwa Canary Islands. Wannan ita ce mafi haɗari. Ana iya kwana 3 zuwa 7 a ruwa. 2, tekun Mediterranean zuwa Southern Spain. Tafiya na iya zama awa kaɗan, amma tsaro yana da tsauni. 3, katangar Ceuta da Melilla, birnanin Spain a cikin Morocco. Wasu sukan yi kokarin tsallake katanga mai tsawo. A duk hanyoyin nan, rayuwa tana cikin haɗari. Tekun Atlantic, hanyar da ke cinye rai. Wannan hanya ce mafi muni. Ana amfani da kananan kwale-kwale na ƙata, caicos, ko inflatable boats. Ana cinkusa mutane fiye da ƙwarabi. Babu wadataccen ruwa, babu isasshen abinci, babu GPS a wasu lokata. Tekun Atlantic ba wasa ba ne. Iska mai ƙarfi, ruwa mai tsanani, zafi a rana, sanyi da dare. Akwai lokata da injin ya lalace, ruwa ya ƙare, mutane su fara suma. Wasu kwale-kwale suna batawa gaba ɗaya. Babu wanda ya sake jin labarinsu. Akwai lokacin da injin ya lalace, ruwa ya ƙare, mutane su fara suma. Wasu kwale-kwale suna batawa gaba ɗaya. Babu wanda ya sake jin labarinsu. Wannan gaskiya ce mai raɗaɗi. Hadarin da baya ganinsa. Ba wai nutsowa kaɗai ba ne hadari. Akwai gadiyar mai tsanani, rashin barci, yunwa, rashin lafiya, rikici tsakanin fasinjoji. Wasu lokata masu safara sukan bar su a tsakiyar ruwa. Wasu lokata jirgi ya juye cikin rare. Mutane da ba sa iya yiwa su nutsu. Wannan gaskiya ce mai raɗaɗi. Ceuta da Melilla, katangar ƙarfe. Wasu suna zaben tsallake katanga. Katangar tana da ƙarfe mai kaifi, tsaro mai ƙarfi, kamera. Mutane suna gudu da dare. Wasu su ji ranuwa, wasu su fadi, wasu a kama su a mai da su. Rayuwa tana zama kamar caca. Idan sun isa Spain, idan aka yi sa'a aka isa, ana kai su sansu, ana yi musu rajista, ana tambayar su dalilin zuwansu. Wasu su nema asylum, wasu ba a amince ba, wasu su zauna cikin wahala na tsawon lokaci. Rayuwa ba ta zama kamar hotunan Instagram ba. Gaskiyar da ya kamata a sani, wannan tafiya ba bisa doka ba ce, cike take da haɗari. Tana iya kai mutum ga kasarar rai. Ba kowa yake samun nasara ba, ba kowa yake isa ba. Amma rayuwar
tana daraja fiye da mafarki. Ka tambayi kanka, shin wannan tafiya ta cancanta hadari? Shin mafarki ya fi rayuwa daraja? Darasin duniya yana kawo maka gaskiya, ba don tauratarwa ba, sai don faɗakarwa. Idan wannan bidiyo ya bude maka ido, ka danna subscribe da like domin mu ci gaba da tona asirin duniya. Ni ne mai gabatarwa, Abubakar Umar. Sai mun haɗu a wani sabon sirri. Muna godiya sosai.